kawu dama wallahi tallahi al'amuran nan nata ne gaba ɗaya sun ƙici sun ƙi cinyewa. Ba irin abin da ba ne mata idan ta buƙata, amma gaba ɗaya abu ya zo gaba ɗaya duk abin da nake mata ba ta gani. To Sani, yaro mahaifiyarka ce, ni kuma ‘yar uwata ce, ni babu yadda zan yi, ala kulli halin wallahi in dai gaskiya ce zan ci gaba da gaya mata. Ni babu abin da zan koya mata, duk abin da sai iya ni gaskiya na gaya mata, amma kai abin ke baka shawara ka ci gaba da haƙuri, ka ƙara haƙuri, amma duk wani abu da ka sani ba abin da ban gaya mata kuma ba zan bari ba. To dama ai duba ga cewar kai yayanta ne, to shi isa na ɗauko ƙafafuwa na zo na gaya maka domin ka same ta ka yi mata magana, saboda gaskiya al'amuran da suke faruwa a cikin gidan nan ne ni gaba ɗaya ba na jin daɗin su wallahi. To ai ba kowa baya ji, kowa baya ji, to amma dai ni akan faɗin gaskiya wallahi ba abin da hana ni ko da yaushe ne. Yanzu kai shawara nake baka a matsayin ka na mahaifiyarka, kar ka kuskura, kar in sake ko da wai kar ya ce ka saba mata, kuma ka daure halinka dai ka ci gaba da yi, ka yi mata biyayya daidai gwargwado, kar ka je ka saba ko yaya. Ni kuma zan ce saboda ni yanzu kaga mun yi baran bara, amma wannan bai hana ni kuma mutu ba. Amma dai kai ina baka shawara, ba san gawa faru ba, ka lallaba Allah ya ba ku lafiya, kar ka yadda in ji wani abu daban kai wannan zai take ba yau to shikenan insha Allah. Allah ba kalmar ba komai ba komai, ka ci gaba da hakuri magana. Abin da ke kai ban so ba, abin da ke kai ba daɗi a raina kin gaban so ba a raina kin. Na san da zuwa. Yanzu kake tafi? Oh, sannu. Sannu. Zauna ba. Na ji kana tare. Da zuwa. Muna lafiya. Gidan lafiya. In mutan gidan lafiya. Ya su ta ba da sulai. Lafiya su kula kowa da kowa. Masha Allah. Ba ka kala yau. Abin da ya kawo ni, na zo da kan magana gidan nan. Shi yaro ke kika haife shi, amma fa ki san ba ke kika da shi ba. Zamani kowa da nasa, in ji siyasa. Ke ki ci lokacin ki, zamani ki ya ƙare, ke kuma kin zo kina shiga hurumin yara. To ki tsaya a iya matsayin ki, ke kin ci zamanin ki. Iyali ya su ma su yi zamanin su. Su riƙo ma saka baki a cikin halin yara suna zaman su, ba na ki bane. Wai shin yaya wani abin aka je aka ce nayi? Wani abin aka ce nayi a gidan ɗan nawa? Za ki fahimta ne. Shi zan faɗa can duniya fa. Yanzu fa mutum shi ba ki ba dabba bane, haka ake cewa. Duk abin da kike yanzu ɗan adam ya samu kai. Idan kana yin mai kyau yana gani, ya san mai kyau kake. In kana batawa yana gani. Mutum ba zai yi abu a ce wai kawai shi kenan shi kaɗai shi yake yi, ba wanda ya sani ba. Idan ba a sani ba babu mai so a ce ne ga zaci ga magana. Ka ga yaya kai matsalar ka kenan tun da dama kai haka kake, kai gaban ne, kai baka juri zuga ba, da an zo an shirya ma ƙarya da gaskiya sai ka hau kai ka zauna, ko kuma shi sanin ne ya tafi ya je ya same ka ya ce maka nayi masa an yi wani abu a gidan. Ko da ke ba barke washin in ban da ni din misali waye zai zo yayi takakkiya zo ga miki asai naka, kuma gaskiya fa da shi gare ta, amma kuma ta fi zuma zaki, hakuri zaki ya da ki kyale su, kyale su masu wahala lokacin su ne. Ka ga yaya ni fa ba zan lamunci wannan al'amuran ba fa zai yi wa a dinga min karan tsaye a cikin al'amura na ba. Mu ne da muke yan uwa ko ta nake kana da gidanka kai ma da iyalinka, kuma ni shikenan sai a dinga shiga cikin hurumin harkar iyali na. Kar iko a gidanka ka kyale ni in iko a nawa gidan ni ma. To shikenan sai ka dinga wani na ci zamani na ko karshe, amma dai ni fa dole ga ka fa wallahi ko zaka rage ni.
in na bata ma ki zage in dai gaskiya ne zage miki a ba zagi ba zan zage ka ba gaskiya kuma ɗaya ce kuma in na gani ban ce da ke ba ni ma a kan kaina na ba kyauta ba ina da haƙƙi a kanki ba shi ke da Allah ba ki gaskiya babu dalilin da za a zo a dinga gaya min abubuwan da ban ji ba gani abubuwa ana mutum ba ai ba za ga miki a'a ba san abin nan bane kawai ya gare ya yara kawai a matsayin ko ba ya ba sai an ji ka ji ba kai wannan duniya da ina barci shi kenan yin ya zo kai zuwa nake shiga cikin harkokin iyalinka kana da iyalinka ina da iyali na ka kade nan harkata da iyali na mana akan me sauka lafiya a gayas na ce a gayas kun bata gaida Aisha ke dan Allah haka dace wallahi yan duniya Zainab wace ɗaya biya ce yau a gidana na ce wace mara tarbiyya ce ta zo take min shewa a cikin gida ko ba ta jina ne ina magana iye umma kawata ce ta kawo min ziyara kawarki amma a gidansu ba a ba ta tarbiyya ba ta zo take min shewa a cikin gida ke kallani nan a ka'idar gidan nan idan aka zo gidan nan sai an biyo ta ɗaki na an gaishe ni sannan ake nufa inda za a je amma ban ba san kin zo ba kawai sai shewa ki na jiyo saboda kun isa Zainab kin ga barin tafi Allah ya kyauta ya kyauta abin da ya fi haka na ce miki ya kyauta abin da ya fi haka mara kunya fitsararriya ke wai dan Allah wace irin tsohuwa ce ana saurara miki saboda darajar ranki amma ba ki a gani ki dan Allah ki shiru dan Allah dan annabi ki bari ki shiru bata na ce miki ki batta daidai nake da ita kin ga kallon nan kar nake ba tsohuwa Allah sarki bace ni yawwa in kuna takama ku yan zamani ne ni ma ruwan zamanin nake sha a fita a bar min gidan dana a sauka lafiya ai dama yanayin yaran ta ne su ba da gani a haka ba shi haka dan Allah a hakuri ba kike bata tantiri ya fi tsadariya daga kuruciya haka yanayin kuruciya ba ta ba san abin da za ta ce ba halin godiya halin godi na mun kwamori kuruciya dan ina kamar ki ma ni na haihu mun mori kuruciya tunda har na haifi dan kika zo kike lashe da tanda a gidansa saboda haka me za ki gaya min mutanen banza mutanen wofi ke kuma na dawo gare ki wato za ki dinga ɗebo min fitsararru marasa kunya da za su dinga zuwa suna cin zarafi na a gidan dana ko Zainab kina son zama a gidan nan lafiya to ki kiyaye da ka'idoji na da sharaɗuɗɗuka na a cikin gidan nan na fi ƙarfin wannan tsarin ƙaramar yarinya ta zo tana nema ta gaya mun ba daɗi banda ni din ma ruwan zamanin nake sha da zai ta tafi da bacin rai da bakin ciki kenan to ba ku isa ba na gaya miki a kiyaye da ta ido na a rufe tun da wuri mutanen banza mutanen wuri mijin naki kuma zai dawo kya ga yadda za mu yi shi hakuri insha Allah ba zai ƙara yarinya ta sa ni a gaba tana gaggawa maganganu kina ba ta hakuri za ki je da zamu yi da mijin naki abin da kika yi ba daɗi a raina kin gaban so ba a raina kin gaban so ba dukkanin haƙƙi na da uwa a gare ki kwakin gaban kau ba duka wannan kin gaban kau ba matan girman Allah dan annabi ki haƙuri wallahi ba zan so in jawo abin da zai bata miki rai ko ya tada miki da hankali dan Allah ki ya haba sani yanzu irin sakamakon da za ka yi kenan a ce ka auro matar da za ta dinga cin mutunci na a cikin gidan yarinyar nan kawarta ta zo su shige ɗaki su dinga yi min shewa su neman habaice su ambaci sunana su kama sunana ne kawai yaran nan ba su yi ba maganganu iri-iri na wulakanci da ba za su iya maimaituwa a bakina ba da girma na ba zan iya maimaita wannan maganganun ba na yi kuma magana suka fito yarinyar nan ta tsaya a nan kofar ɗaki tana kallo na ina kallanta ta ci gaba da cashe min har da karin magana da wane ne ta tafi kuma wai Zainab ta bi ta take ba ta haƙuri ni ga tsohuwar banza ni na haihu na tashi a haka haba dan
annabi ki daina kukan nan. Wannan kukan naki zai iya jawo min musiba da tashin hankali. Na rasa yanda zan yi, dan Allah ki yawo. Zainab ki ba ta hakuri mana. Umma, dan Allah dan annabi umma ki hakuri. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Ba zan ci gaba da lamata wannan al'amarin ba, sani ina jin gidan nan wata ran sai ya fi karfi na. A'a, amma ba za a yi haka ba. Ya za ki fita? Ai ba inda za ki je, muna nan tare. Dan Allah dan annabi ki hakuri. Ki ƙara ba ta hakuri Zainab. Umma dan Allah ki hakuri. Kai kenan mu 10 haka na haifa, kai ne babba, duk sauran annanka da suka biyo baya Allah bai bar su ba. Kuma yanzu kai gashi ba na samun farin ciki, ka auro mata da dai muna zaune lafiya lafiya, amma tun da ka auro yarinyar nan shikenan ni na shiga uku. Ya Zainab, sai dai in ci gaba da baki hakuri, saboda in aka ce zama da a gida to sai dai hakuri. Tunda dai umma mahaifiya ta ce, kuma duk abubuwan da take na san su. Allah ya sa mahaifina baya rai, wanda shine zai iya kwabanta akan abubuwan da take yi. Ko haka ba, su kuma rabuwar 'yan uwanta ba jin maganar su take yi. To ni ya tambayin kaina ma nake, me zan yi umarke ta? Gaskiya ne, to ai baki ba. Ni kaina dan da ta haifa, ni ma na kasa gane abin da zan yi da ita. Amma lamarin yanda zan yi tunani, ko kuma ina ganin zan tambaye ta idan ta dawo, inda dai ta je gidan kawo sallau, za ta je kuma wani gurin. To idan ta dawo zan same ta in gaya mata cewa ni ina ganin fa zan canja gida. Waya ne su ita nan na ban mata ta ci gaba da zama. Kin ga dai idan muna nesa dukkan wayannan abubuwan ba za su dinga faruwa, za a dinga mararin ganin juna, ko ba haka bane? Kin ga in kin zo a marmarce za ku gaisa, ki koma inda kika zo, ko ba haka bane? Ina ganin abin da za a yi kenan, amma ki ci gaba da hakuri. To babu damuwa, wannan tunanin ma yayi. Tunda dai uwata ce, mahaifiyata ce, kin ga ko ya zama wajibi ne yi mata biyayya. Kana ganin yin hakan ba zai kawo wani matsala ba? Uwata ce, ke kuma matata ce, saboda haka kin ga kowa matsayinsa daban, matsayinta ya kere naki, ko ba haka ba? Amma ke ma tun da kine mun biyayya sau da kafa, kin ga ke ma kina da naki matsayi da girma a waje, saboda haka dole ne na ci gaba da baki hakuri. Ki hakuri. Zan ba wata matsala ko? Hawa komai. To a da lafiya. Allah ya sani. Kuma